Yawancin maza ba sa iya faɗa wa mace suna santa. To me yasa? Marabanmu da dawa wannan channel ta SANCY NEW TV. Da fatan dai mun same ku lafiya bayan dogon lokacin da muka daɗe ba mu haɗu ba. Idan wannan ne karo na farko a gare ka shigowa wannan channel, to ka daure ka danna mana subscribe, ka danna mana like, ka danna mana sharing. Idan kuma kana da tambaya cin gyara ko korafi, ka je a comment section kai tsaye ka yi mana wannan tambayar. Muna godiya sosai mu je zuwa. Me yasa ne kam tare mace a gurin wa'insu mazan yake zamuwa babban aiki? Wannan shine maudu'in namu na yau, kuma amsar da zan bashi ita ce wannan baya rasa nasaba game da rashin yarda da kai. Menene ma'anar rashin yarda da kai a gurin faɗa wa mace kana santa? Mun sani cewa rayuwar mutane sosai ta bambanta. Abinda wani zai iya, wani ba zai iya ba, ko da ko kuɗi za a basa. Abinda zai matukar wahalar da kai kafin ka hatta mashi, wani a cikin mintuna biyu zai iya kammala sa. Don haka tare mace a gurin wa'insu mazan tamkar ɗaukar hoton selfie ne a wayoyinsu. Wasu kuwa daga cikin mazan sun ɗauke shi tamkar neman zinari ne a gurin da babu tabbacin za a gane shi. Abinda nake kira da rashin yarda da kai shine tsoro da kuma kunya, wanda tsoro da kunyar nan za a iya samun na halitta wato natural, amma kuma da akwai waɗanda tsoro da kunyar su suna da dalili. Maudu'i na yau ba zan yi magana ne akan waɗanda suke da tsoro na halitta ba, wato waɗanda aka haifa da wannan tsoron, domin su ba iya mata ba ko maza ka samu suna magana da zaka same su masu matukar jin kunya ne, ba sa ma iya hada ido da wanda suke magana da shi din saboda matukar tsabar jin kunya da tsoro. Sai dai waɗanda suka kasance kunyar su bisa dalili ne ba za su wuce waɗannan ba. Na ɗaya da akwai masu ji a ransu don ba sa da kyau, don haka ko sun faɗa mata suna son ta a ransu suna ji cewa ba za a ma karɓe su ba. Sai kuma masu ganin cewa su talakawa ne, bana da komai kuma ban mallaki komai ba. Duka dai wannan ma dalili ne da ke fara zuwa a ransu ya sare musu gwiwoyi. Sai na ukun su wanda za a iya samu yana da komai amma kuma a ransa yana ji cewa idan ya furta soyayyarsa za a yi masa wulakanci. Wayannan ababuwa guda uku su ne kaɗai ya abin da nazari na ya bani a yanzu, don haka zan ɗauke su ɗaya bayan ɗaya na yi bayani akan su a takaice. Kafin nan kuma ina so na ɗanyi wani tsokaci game da matanmu a yau da kuma matanmu a jiya. Matanmu na wannan zamanin ba kamar matanmu ne da suka kasance suna rayuwa a wancan zamanin bane na baya. Bambancin matan da yanzu shine tsaurin al'adu. A da can al'ada na da matukar tsauri, musamman ma idan aka zo batu game da auratayya ko kuma soyayya. Soyayya tun daga farawarta har zuwa aure zai kasance ne batu ne akan gidaje guda biyu. Don haka tare mace akan hanya ka faɗa mata kana santa baya daga cikin tsari a wancan lokacin. Dalili kenan da ke sa ko da ka tare mace akan hanya a wancan zamanin za ta iya faɗa maka cewa ba za ta dakata ba. Har zuwa farko-farkon karni na 21 mata suna ganin cewa idan ka tare su akan hanya tamkar ka wulakanta su ne. A wancan lokacin mata suna matukar jin kunyar a gani su akan hanya an tare su, kuma suna matukar jin tsoron labarin wani ya tare su akan hanya ya riski mahaifansu. Shi yasa yawanci idan ka tare su ba sa tsayawa. Idan kuma kana ce ka ci gaba da bibiyar su, to anan ne za su iya faɗa maka ba daɗi, dan kawai su samu ka daina bibiyar su, domin kada ma wani ya ga kana bibiyar su a ɗauka da amincewar su ne. Wannan shine tunanin da ya ci gaba da bibiyar maza har a zamanin yau, yayin da ba tare da sanin cewa ita wannan al'adar da ke hana mata tsayawa akan hanya ta samu sassauci matuƙa gaya, ba kamar yadda take a da ba. Yawancin mata a yau idan ka tare su akan hanya ba sa ji a ransu cewa ka wulakanta su, don haka ko da ba sa son ka kasancewar soyayya dangin ra'ayi ce, to za su faɗa maka cewa ka yi haƙuri. Za su faɗa maka hakan ne a yanda za ka fahimce su. Allahumma sai dai matan da mahaifansu suke da tsanani akan soyayya har zuwa yanzu, to wa'annan kam ba za su iya saurarar ka akan hanya ba gaskiya, amma kuma ko su za su iya faɗa maka magana mai daɗi wasu lokutan. Wannan shine ɗan tsokaci na, mu dawo kan maudu'inmu. Na farko yana jin kunyarsa, yana jin cewa shi ba haɗaɗɗe ba ne, don haka idan ya ce ma zai yi soyayya da wata macen ba ma za ta amince da shi ba. Abin da zan faɗa game da masu wa'annan tunanin shine ɗan uwa, wannan iya tunaninka ne kawai, amma ba haka abun yake a zahiri ba. Domin idan muka dubi zahiriyar abun shine zamowar ka mara kyau ka sani ba kai ne ka halitta kanka a haka ba. Ita ma zamowar ta kyakkyawa da har ka ji kana santa ba ita ce ta zaba wa kanta zamowa yanda take ba. Ya kai mace 3 zuwa 4 da na yi magana da ita game da wannan, sun tabbatar min da cewa su ko kaɗan ba ma sa so su auri kyakkyawan namiji. Ba wai dan na yi musu tambayar ne a tare ba, amma kuma gabaki ɗayansu amsa ɗaya suka bani. A cewar da suka yi, wasu kyawawan mazan suna da matukar izza da jin kai, ji suke a soyayya tamkar su ne suke taimaka miki, tunda suna ji a ransu cewa duk macen da suka faɗa wa suna santa ba za ta ki ta amince da su ba, to kuwa ke da yake soyayya da ke ba kowane kuskure ne zai iya lamunta daga gare ki ba. A yanda suka bayyana mu ma kyawawan maza masifa ne ga 'yan mata. Wannan tunanin wasu ne daga cikin 'yan mata, don haka ba lallai ya zamo tunanin kowace daga cikinsu ba. Sai dai kamar yadda na faɗa cewa soyayya dangin ra'ayi ce, za ka iya so a soka ko kuma ka so a ƙika, to wannan ma ya danganta ne akan ra'ayi. Idan muka duba, maza na da matuƙar ƙawazuci game da matan da suke iya yin soyayya da su, to mata ma haka wannan ƙawazucin su ma suna da shi, sai dai kuma na maza ya ɗararwa na mata.
Babban ƙawazucin yawancin 'yan mata game da ra'ayi shine ɗan gayi. Suna son mutum mai gayu mai tsafta. Don haka idan aka ce ɗan gayi ai baya nufin kyakkyawa kenan ko? Kowa zai iya kasancewa gayi. Kuma a nan ni ban ga laifinsu ba. Kasancewar tsafta babban sashe ce a cikin addini. Don haka kada ka bari kanka ya marfi dan uwa. Idan ka ga wacce kake so kawai ka faɗa mata kana santa. Kuma dai koda ka kasance baka da yawan sutura ka kasance ɗan gayu mana da iya abin da kake da shi. Mata ba duka ne suke da ra'ayin kyawawan maza ba, amma kuma dukkaninsu ne suka yi tarayya game da ra'ayin son ɗan gayi. Don haka idan ka kasance mai irin ɗan watsa ruwa haka, to kuwa za ka samu karɓuwa. Na biyu su ne masu ganin cewa matsayina bai kai na faɗa mata cewa ina son ta ba. Wai dan zan warta watakila a high class kai kuma kana ganin kanka a lower class. A wannan gabar ma zan iya cewa a da mata suna da ra'ayin cewa sai ready made za su aura. Ma'ana wanda yake da komai, yake da kuɗi, yake da komai na rayuwa. Wanda daga baya da suka gane illar auren irin waɗannan mutanen sun dawo a cewar ina so ne na aure wanda za mu yi kuɗi a tare, wanda zai girmama ne ya martaba ahalina. Don haka idan dai kana son ta ka bari kanka ya rufe ta hanyar ƙin faɗa mata abin da yake ranka, to kuwa ba lalle ka ƙara samun wannan damar ba. Wani zai iya zuwa ya karɓe ta daga hannunka. Iya abin da kawai kake da buƙatar ka tabbatar shine kana da aikin yi komai ƙanƙantarsa. Ƙanƙantar sana'arka a soyayya ba ita ce mai muhimmanci ba, kai dai kada ka zama maƙaryaci. Ko mai za ka yi ka faɗi gaskiya. Kada ka riƙa nuna mata kana da abin da a zahiri ba ka da shi. Na uku su ne masu jin cewa kada a wulaƙanta su. Ina mai sanar da ku cewa a yanzu muna a ƙarni na 21 ne, inda namiji komai ƙanƙantarsa yake samun martabawa da kuma girmamawa a gurin mace. Kamar dai na faɗa cewa normal ne a ce ba a san ka. Sai dai idan tsoro kake a ce ba a san ka, to wannan tsoron na san kana yin sani don tunanin yadda za a faɗa maka maganar. To kuwa ka kwantar da hankalinka. Mata a yanzu suna da hanyoyi mabambantan da suke sawa a fahimci cewa ba sa da ra'ayi a soyayya. Ni ban ga illa game da ka ce kana son mutum ba, domin a kullum so ya fi kiyayya. Amma ga wanda ya fahimci haka, kuma wanda ya ce yana son ka ai bai cancanci wulakantawa ba. Don haka faɗawa mace kana son ta ba wani babban aiki bane da har zai sa sai ka karanci kalaman soyayya ko kuma ka karanci littattafan soyayya. A gurin faɗawa mace kana son ta baka buƙatar duka wa'annan. Abu na farko kawai da zaka buƙata shine ƙwarin gwiwa. Ƙafafuwanka su iya tsayawa tsaf a gabanta. Abu na biyu kuma shine kada idanuwanka su tsaya a ƙasa. Ka tilasta wa idanuwanka kafewa a cikin nata, domin kallon cikin idanuwan mutum yayin da kake magana da shi, shi ake kira da ƙwarin gwiwa. Sannan ka faɗa mata iya abin da ka zo da shi. Wannan abun ba lallai sai ya zama wani dogon labari ba. Jimla 2 zuwa 3 sun wadatar. Misali, malama da Allah ki haƙuri na ɗan dakatar da ke akan hanya ko? Na ganki ne kawai na ji ina son ki. Kawai kin burge ni. Ina son ki. Iya wannan idan ka faɗa mata kawai kama bakin ka kai shiru. Za ka ji amsar da za ta baka. Faɗawa mace kana son ta abu ne da za ka iya yi cikin minti 1. Na dade ina neman damar da zan yi magana da ke, amma sam na kasa samu. Babu yanda ban yi ba dan na haɗu da ke na faɗa miki cewa ina son ki, amma kuma damar hakan ta gagare ni. Ban san yadda zaki ji maganar ba, ko kuma yadda zaki ci gaba da kallo na yayin da kika ji maganar. Amma dai maganar ita ce ina son ki, ina ƙaunar ki. Kuma dai ko da baki amince ba, ni dai ina son ki a raina, kuma na ji daɗi da kika bani lokaci na faɗa miki hakan. Yawwa, ba lallai sai ka faɗa cikin irin salon magana ta ba da na yi. Za ka iya ƙirƙira da irin kai fasaharka, domin idan ka haddace abu ba lallai ya zo maka ba a lokacin da kake gaban mace. Amma iya abin da ya zo maka a rai kawai ka faɗe shi, ko da kalma 3 ce, ko iya zuwa kai ka ce ina son ki, kaɗai ya wadatar. Idan ita mai fahimta ce za ta fahimce ka. Masha Allah, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Masoya, magoya baya kuma masu sauraron wannan shiri namu, ina mai baku haƙuri. A karan farko yau na yi bidiyo na tsawon mintuna 10 da wani abu. To don Allah a yi haƙuri. Kada dai a manta da like idan bidiyon ya burge ku. Idan kuma kuna da tambaya cin gyara ko ƙorafi, a danna mana shi a comment section. Za mu ci gaba da kawo muku ire-iren wa'annan insha Allah. Idan kana da tambaya za ka iya yin tambaya domin ita ma a yau bidiyon ta. Muna godiya sosai. SANCY NEW TV na godiya a gare ku gabaki daya.